ce bayani akan haka. Wallahi bi da sala ka gidan shi kisan gidan shi. Assalamu alaikum. Gidan shi. Wata kwana nan ta wani masallaci har yana nan kwana da yana. Iyayena. Dole ana iya ana. Wannan kwalliya da wahala. Ai baba, shi sa nake da an yi ai wannan ji a. Akwai masu auren. An yi ai wannan ji a. Wata marke su ringa hita. So ina so mu tuna da cewar fa malaman nan na wanda suka ba mu background tun farko wanda suka kai mu stage inda muke yanzu ya kamata a ce mu duba musu malamin da ke neman taimako ya kamata mu taimake shi makaranta idan tana neman bukatar taimako ya kamata mu taimake shi on my own ni zan taimaka duk wanda ke da matsala idan yana da marayu ko kuma yana bukatar business muna da kungiya ta Amana Youth and Women Initiative Forum za a taimaka ma duk wanda ke da marayu za a taimaki malamai wanda ke bukatar taimako sannan ni on my own again ina so in makaranta ko bayan an gama wannan abin ta gaya man bukatar da take so wadda ko da an gani za a ce wannan yan 2011 ne suka yi wannan kokarin muna so mu kafa wani abu a cikin makarantar nan wanda duk wanda ya gan shi zai ce Allah ya shi mana albarka muna so ba wai dan ba su da shi ba ko kuma wai yanayi a'a duk godiya muke yi ga malaman mu wanda suka ba mu haka iyayenmu kai ba malamai kadai ba hatta waɗanda ke gadi ya kamata a ce a taimake su ni wannan ni na dau wannan ɗawainiyar zan taimaka daga malami har ɗalibi idan matsala ta faru da shi a sanar da ni in Allah ya zan yi bakin kokarina sannan ina buƙatar malami guda ya tashi ya gaya min menene matsalar makaranta kuma me makaranta ke buƙata mu gina mata wanda da an kalle shi za a ce yan 2011 suka yi wannan shine contribution dina da kan yi makaranta na gode